Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farin cikin gabatar muku da sabon gidan talabijin ɗinmu mai suna Muryar Arewa Media. Gidan talabijin na online mai suna Muryar Arewa Media gidan talabijin ne da zai dinga kawo muku tattaunawa, labarai da dukkanin abubuwan da suka shafi Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Jama'a ku yi following ɗinmu a shafukanmu TikTok a Muryar Arewa Media, Facebook a Muryar Arewa da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Muryar Arewa Media. Ga 'yan kasuwa waɗanda suke buƙatar a tallata musu hajojinsu za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan shafuka domin tallata hajojinsu, ko kuma waɗanda suke so mu zo ƙafa-ƙafa domin tattaunawa da su a ɓangaren siyasa, kasuwanci da al'amuran da suka shafi al'amuran yau da kullum, za mu zo har inda kuke domin tattaunawa da ku. Kada ku manta da following ɗin wannan shafin tare da yin like da kuma bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Muryar Arewa Media taku ce, tamu ce. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farin cikin gabatar muku da sabon gidan talabijin ɗinmu mai suna Muryar Arewa Media. Gidan talabijin na online mai suna Muryar Arewa Media gidan talabijin ne da zai dinga kawo muku tattaunawa, labarai da dukkanin abubuwan da suka shafi Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Jama'a ku yi following ɗinmu a shafukanmu TikTok a Muryar Arewa Media, Facebook a Muryar Arewa da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Muryar Arewa Media. Ga 'yan kasuwa waɗanda suke buƙatar a tallata musu hajojinsu za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan shafuka domin tallata hajojinsu, ko kuma waɗanda suke so mu zo ƙafa-ƙafa domin tattaunawa da su a ɓangaren siyasa, kasuwanci da al'amuran da suka shafi al'amuran yau da kullum, za mu zo har inda kuke domin tattaunawa da ku. Kada ku manta da following ɗin wannan shafin tare da yin like da kuma bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Muryar Arewa Media taku ce, tamu ce.